Bayanan da hukumar soji ta ruwa ta fitar akan seaman Abbas yau dinnan ya sha bamban da bayanan da Usaina matar seaman Abbas ta faɗa. Ku biyo ni ku ji me ke faruwa. Ɗazu-ɗazun nan hukumar soji ta ruwa a Najeriya ta fitar da bincikenta abin da ya bata a bangaren abin da ya faru na seaman Abbas. Biyo bayan bidiyon da na ba auren tintini na nemi maza, wallahi ina son mijina. Idan kuka ga yanda yake hauka, amma haka nan nike taya shi haukan har ya warke. Wallahi duk haukan da yake yi taya shi nike yi har yayi dariya, wata ran mu zauna a haka har ya ji sauki. To kuma wai sai in ce da Allah ina son kuɗi, ku duba mana ku gani, ku tausaya min, ku sa a fito min da mijina mana. Kun ce kuna so na, kun taya ni dambe. Da ni kaɗai ba nike yin damba, amma yanzu da kuka zo ba sai ku taya ni damban ba, a kwato min mijina. Dan Allah ku taya ni wannan damban, ku taya ni wannan damban da Allah yan uwana. Dan Allah duk inda kuke duka duniyan nan ku taya ni dambe. Thank you. Ya Allah ku taya ka kafa. Thank you very much. Ya ki hakuri. Ga ɗaya daga cikin wanda suke taya ki damben nan, zan kira shi yanzu. Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari.